وفي ذلك فليتنافس المتنافسون. Wayo yang kada kagani wannan littafin littafin shedan. Ya an ka tambaye ka meye aga hannu ka ce littafin shedan. Ko ka karanta littafin Allah ko ka karanta na shedan. Amma ba za a baka haka dan gaban za ba. Dole sai ka yi aiki. To Allah ka daidaita she mu mai ma aiki kada mu wa shedan aiki. A gani maimakon ambaton Allah yanzu in ka zauna ka yi tasbihi da tahmidi da takabiri da haylala da salatin annabi da istighfari ga zanubai sun yawa akwai bukatar mu yawaita istighfari to maimakon a bakka da wannan dama sai an ka kirkiro ma wannan bakin littafi kaga ne baki kirin to yadda kaga kalace take baka haka komi na shi yake baki sai dai wanda Allah ya tsare daga sharrin sa don haka maimakon ka je ka dauki Qur'ani ka karanta ko ka dauko sayyul bukhari ka karanta ko at-targhib wa at-tariq wal littafi na addini ko ka tsaya kai zikiri da baki a sai an ka baka sai ka bude yanzu inda dukan ga matasa sun zauna sai ka zo kai mu sallama goma ba su jinka kai na nan noce wai me ake yi ana nan ana kallon facebook me ne nan an ka rubuta cikin facebook shirgi ne bada shiriri ta kawai amma ya da ana karatun Qur'ani da yanda ake karatun Facebook ai da Allah da ta taru gare mu kaga mutum masallaci zaina yayo alwala amun yau hadisi cikin littafin nan ko in kai yau alwala da gida ka taso ma masallaci to hukuncin ka guda da wanda a cikin sallah don haka ana son ka zo da natsuwa amma kayo alwala da gida in tafiyar nan da za ka yi fa jama'a yanzu daidai ne ma ko abin kware ya kamata ka rika littafi kana karatu kana tafiya ba daidai bane to amma in tafiyar da zakai ka yanka yau masallaci ka kawo masallaci ka nan ka bude ko da ka iso azu kai abba ka barin kallon littafin shedan sai ka shiga sahu wasu har cikin sahur sai an yi iqama sannan su aji littafin shedan ayi sallah bire bire da an tashi kuma tun cikin masallaci an koma bude littafin shedan da shi za a fita a koma gida kaga cikin ruwan sanyi lokacin da zaka dauka na ambaton Allah a to yanzu shi annan zaka bata wannan lokaci ga Facebook sai ka ga mutun yayi awa biyu ga Facebook noci da kai kaga ne sai ka aza salati da yake alhali Facebook ne yake karatu irin natsuwar da ake so ga mai karatun Qur'ani ga mai ambaton Allah sai ya ga ya samu bai ko sallama bai son ayi mai an noci kai dan a karanta wagga shirge da bada a karanta menene cikin Facebook mafi yawa rubuce-rubucen yara ne alkhairorin da a cikin Facebook ba yawa gare su ba shari ya bi rinjaye alherin da an ga Facebook haka ne ko ba haka ba ne haka WhatsApp kuka kiranta ko me kuke kiranta haka duk dai abubuwan na social media su Twitter su Instagram su ci shigantaka eh da sauransu wa ma ila zalika duk sharedin su ya rinjaye alherin su amma qur'ani akwai shari cikin sa madalla ambaton Allah akwai shari cikin sa to yanzu gashi saboda rashin sanin ciyon kai jama'a ka sani sharin littafin na yari jaye alkhairin sa amma ka fi shawa karatu ne bisa ga littafin Allah sai mutum ya midi bai karanta ko aya guda ta alqur'ani ba inda ba cikin sallah ba amma ba yadda za a yi kai awa guda baka bude Facebook ba inda ba cikin aji kake ba ko cikin wata lalura don haka sai an yi gyara ya ku jama'a kaga cikin ruwan san ya kafire sun raba mu da zikiri yanzu mafi yawa menene zikirin mu musamman matasa maza da mata shine wannan bakin littafi Allah ka raba mu da wannan bakin littafi Allah ka shiryar da mu to ina yake to shine وفي ذلك فليتنافس المتنافسون